Kasashen Turai sun ce ba za su yarda ba. Babu ta yadda za a tattauna kan Ukraine da Rasha ba tare da Ukraine din ba. Sannan sun ce babu ta yadda za a yi Ukraine ta baiwa Rasha yankunan ta da ta mamaye. Wannan duk kalubale ne ga kawo ƙarshen rikicin. Kowa dai ya san cewa idan aka zo batu na yaƙi, wanda ke cin nasara a filin daga shi ke ginda sharuɗan yadda yaƙin zai kare. Amma sun kasashen Turai sun yarda da wannan zahiri. Suna son dole Rasha ta amince da nasu sharuɗan yayin da Rasha ke da wuka da nama. Kuma ba nasu mutanen ake kashewa a filin daga ba. A gobe ne za a yi gana tsakanin Putin da Trump, don haka akwai babban matsala. To kafin dai ku cikakken bayani ga wasu kanin labaran. Ƙasar Isra'ila na kan tattauna da ƙasar Sudan ta Kudu domin yin gwanjan al'ummar Gaza zuwa can, al'amarin da ya karata da jijiyoyin wuya a faɗin duniya. Kazalika za ku cewa ƙasar Habasha da Masar na ci gaba da faɗa akan dam ɗin da Habashan ta gina akan kogin Naila. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A gobe Juma'a ne muke kyautata san za a gana tsakanin Trump da Putin a birnin Alaska, kuma a yadda muke kallon al'amuran akwai babban rikici da ke kan ginuwa wanda yana fitowa ne daga kasashe biyu, Jamus da Amurka. Shugaban kasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kai ziyara birnin Berlin na Jamus a jiya, inda ya bi ayarin shugabannin kasashen Turai wajen yin wani kira na musamman. Wannan taro da aka yi ya kunshi Prime Minister Birtaniya Keir Starmer, shugaban gwamnatin Jamus Merz, shugaban kasar Faransa Emmanuel Macron, Prime Minister Italiya Giorgia Meloni, shugaban kasar Poland da Finland, sai kuma shugaban kungiyar NATO da na kungiyar tarayyar Turai. A wannan taro sun fara da tattaunawa ta wayar taro ko kuma in ce ta talabijin suna kallon juna, wanda daga bisani shugaban kasar Amurka Donald Trump da mataimakinsa JD Vance suka samu halartar tattaunawar ta waya. Kuma duk hakan an yi shi ne domin shawo kan Donald Trump ya amince da sha'awar su ga kokarin kawo ƙarshen wannan rikici na Ukraine. Tambayar ita ce shin sun iya shawo kan nasa kuwa? A zahirin gaskiya dai babu tabbaci domin duka shugabannin abubuwa daban-daban suke faɗi, wanda ke nufin cewa ba a cimma wata matsaya ba. Macron da ya ce yana sa ran Trump zai cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Alaska, yayin da Trump ya ba su tabbacin hakan. Ya kara da cewa ba za a taɓa cimma yarjejeniya akan yankuna ba tare da Ukraine akan teburi ba. Yayin da shugaban kungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta bayyana cewa kasashen EU sun cimma matsaya akan Ukraine, bamu dai san abin da take nufi da hakan ba. Bayan ita shugaban kungiyar NATO ya ce yanzu kwallo na ragar shugaba Putin sai da ya ga dama daidaita. Haka Zelensky ya ce wani abu. Shi da shugaban gwamnatin Jamus sun hada taron manema labarai a birnin Berlin ga kuma abin da ya faɗi a wannan guri. Na faɗa shugaban Amurka da sauran 'yan uwanmu na Turai cewa Putin yana rena mana hankali ne. Yana kokarin matse mana lamba kafin haɗuwarsa a Alaska. Rasha na kokarin nuna mana cewa za ta iya mamaye duka Ukraine idan tana so. Mun faɗa a fili cewa dole sai Ukraine ta kasance a teburi yayin da ake zaman ganawa. Muna son a yi tattaunawa ta hanyar da ta dace. Dole sai an fara cin matsagai ta buɗe wuta tukunna. Abu na biyu da ya bayyana a fili dangane da Trump shine za a iya tattauna akan yankunan Ukraine ne kawai da shugaban Ukraine. Wannan matsaya ce da muke goyon baya kuma mun bayyana wa Trump karara. To tambayar da kowa yake dai a yanzu ita ce menene na surutu da babatu tunda ba da ku za a yi wannan zama ba. A farko dai Trump ya fifita muradan Putin dangane da wannan rikici. Da haka yanzu ma mutane da dama a yammaci na tsoron hakan na iya sake faruwa domin Trump na ganin kwarjinin Putin. Ko shi ya san da wannan. Domin kafin wannan tattaunawa da suka yi da shugabannin Turai a wayar tarho ya saki wani zance a shafin sa na Truth Social ga kuma abin da yace zan karanto muku. Media mara adalci na ta ake kan haduwa ta da Putin. Suna ta yanko shirme da soki burutsu daga wawayen mutane. Idan na saki Moscow da Leningrad a bangaren yarjejeniyar mu da Rasha, a bangaren labaran ƙarya za su ce na cimma yarjejeniya mara kyau. To ya kuka ji wannan? Ko anan Trump ya nuna abin da zai je yi Alaska, kuma me zai faru aboki ne. Sai dai kamar da aka saba a koda yaushe idan irin abubuwa makamancin haka suka taso, Amurka a koda yaushe tana kokarin ganin ta saka kanta a wani matsayi da ba za ta zubar da mutuncinta ba. Ta nuna cewa ba ita ke so ba ɗayan bangaren yake so, ko a wannan karan ma sun yi. Ku ji abin da suka faɗi. Wannan zama ya zo ne saboda shugaban Rasha ya buƙaci Trump su haɗu ta hanyar ɗan aikinsa na musamman Steve Witkoff, wanda kun san cewa ya ziyarci Rasha kuma sun samu tattaunawa da Putin. Da haka shugaban Amurka ya amincewa wannan ganawa ne saboda Putin ya buƙata. Kuma ina ganin zaman saurare za mu je yi don bangare ɗaya na yakin za a zauna da shi ba tare da ɗayan ba. Da haka shugaba zai je ne kawai domin sake fahimtar inda abin ya dosa. Daga nan kuma sai mai fatan kawo ƙarshen yakin. This is for the president to go and to get, again, a more firm and better understanding of how we can hopefully bring this war to an end. Idan muka yi la'akari da wannan zance da suke saki, za mu ga cewa Amurka na da wasu manufofi guda biyu. Na farko, rage buri game da tattaunawar, ba sa son yin alƙawuran ƙarya kamar da suka saba. Na biyu, suna son nuna cewa suke da nasara. Suna son nuna mana cewa ai Putin ne ya matsa ya haɗu da Trump, ba wai Trump bane ke son haɗuwar. Kamar da kuka ji daga bakin mai magana da yawunsa, ta ce Trump ya amince ne kawai saboda Putin ya buƙaci su haɗu. Da haka da bayyane ke wannan ganawa ba kawai ta cimma zaman lafiya ba ce, harka ce ta kankaro wa kai girma a siyasance. Amma kuma menene Turai na cikin damuwa. Mun
kungiyar EU sun saki wata sanarwa ta haɗaka a wannan mako. Kasashe 26 daga cikin 27 ne suka rataba hannu banda kasar Hungary. A cewar sanarwar tasu, domin cimma duk wani zaman lafiya mai dorewa dole sai an martaba dokokin kasa da kasa, kuma bai kamata a sauya fasalin iyakoki ba da ƙarfi. Ya zama dole al'ummar Ukraine su samu 'yancin yanke shawara kan gobansu. Ba za a taɓa cimma zaman lafiya akan Ukraine ba da Ukraine ba. Da haka anan bukatun su guda biyu ne. Na farko, ya zama wajibi Rasha ta maiwa Ukraine duka yankunan ta da mamaye. Na biyu kuma dole sai Ukraine ta kasance kan teburin tattaunawa sannan. Sai dai shi Trump yana da nashi shirin. Ya ki gayyato Ukraine balantana ma wasu kasashen Turai. Kuma ya nuni da cewa za su cimma yarjejeniyar musayar yankuna a wannan ganawa, wanda ya dawo da mu kan tattaunawa da suka yi ta wayar tarho a jiya. Kasashen na Turai na son ganin sun saye zuciyar Trump. Suna ta shata jajayen layukan su. Hakika hakan zai kawo cikas ga wannan al'amari domin su ba za su amince da zahirin abin da ke faruwa ba a filin daga. Trump ya amince da zaman tattaunawa yayin da Putin ya amince. A makon da ya gabata shi ma dan kwamiti ya amince, amma yanzu ya sauya kalamansa wanda ke da nasaba da tunzura da kasashen Turai suke masa. Dangane da tattaunawa a kowane irin yanayi yana da muhimmanci idan aka kai matakin shugabanni, amma ba zai taɓa yiwuwa ba tare da Ukraine ba, kuma ba wanda zai yarda da hakan. Da aka tattauna tsakanin Putin da Trump na iya zama mai muhimmanci kila ga alakar su, amma ba za su taɓa amincewa da komai ba dangane da Ukraine ba tare da mu ba. To kuma ne dai dole sai mu jira gobe domin samun sahihin gaskiyan al'amari. Putin da Trump za su haɗu a wani sansanin soja a garin Anchorage a Alaska. A cewar rahotanni dalilin da yasa aka zaɓi sansanin soja domin samun kyakkyawan tsaro. Sai dai kasashen na Turai suna kallon hakan a matsayin maimaita tarihi. A nan ne kasashen da suka yi nasara a yakin cacar baki wato Cold suka haɗu. Tarayyar Soviet da Amurka wanda a wancan lokaci aka mayar da Turai saniyar ware. Da haka yanzu suna ganin mamaicin hakan sun mayar da Turai saniyar ware. Wasu kuma sun yi nuni da cewa wannan ya wuce, yanzu magana ake ta yakin Ukraine, dole ne a baiwa diplomasiya gurfi, tunda bakin bindiga da mabamai yaƙi ake akan Rasha, kun ga ko dole a zauna a tattauna. Da haka ya zama wajibi kasashen Turai su imani da wannan gaskiya, su bari a daina kashe ayan mutane a filin daga. Yanzu kuma bara mu sake tattaunawa game da shirin da Isra'ila ke na mamaye zirin Gaza baki daya, wanda ya janyo cece-kuce a faɗin duniya. A inda duniya ke ta hayya ƙasar ta Bani Yahuda na can tana wani shirin sauya Falastinawan Gaza ƙasa, kuma kun san inda za a kai su? Afirka. A cewar rahotanni, Isra'ila na can na tattauna da ƙasar Sudan ta Kudu dangane da mayar da Falastinawa zuwa can. Duk da dai zahirin batu dangane da tattaunawar bai fito fili ba tukunna, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sauya al'ummar Gazan ƙasa shine abin da ya dace, amma bai ce komai ba dangane da cimma wata yarjejeniya da gwamnatin Sudan ta Kudu. Shirin sauya al'ummar Gaza ƙasa dai ya fara ne tun daga watan Fabrairun wannan shekara, bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayar da shawarar karɓe Gazan baki ɗaya, ya mai da ita yankin shakatawa da yawan buɗe ido a yankin Larabawa. Shirin da ya kunshi sauya Falastinawan Gaza kimanin miliyan 2 ƙasa na wucin gadi. Tun daga wannan lokaci sunayen ƙasashen Afirka da dama sun ruka yawo kamar ƙasar Masar, Sudan, Somalia, Libya, a yanzu kuma an dawo Sudan ta Kudu. Sai dai mafi yawancin waɗannan ƙasashe sun fito sun yi watsi da wannan labari, suna cewa ba za su amince ba. Amma har yanzu ƙasar Sudan ta Kudu bata ce komai ba tukunna. A cewar rahotanni, Amurka da Isra'ila ne ke aiki kai da kai domin shawo kan ƙasar Sudan ta Kudu. Jami'an su na shirin kai ziyara don tattaunawa. Sudan ta Kudu dai ta kasance ƙasa mafi karancin shekaru. Ta samu ne bayan wani ƙazamin yakin basasa da aka kwashe tsawon shekaru 5 ana yi. Da haka suna buƙatar ƙawance da kuma taimako a fannin tattalin arziki. Kuma yarjejeniyar makamancin irin wannan na iya taimaka musu wajen ƙarfafa alaƙarsu da Isra'ila. Hakan zai taimaka musu ta fannin ci gaban ƙasa. A kwanan nan kuma ita dai ƙasar Sudan ta Kudu ta amince da karɓar gwanjan bakin haure daga Amurka bisa yarjejeniyar daga haramci shiga Amurka da Trump ya kakaba a ƙasar. Sai dai shirin yin gwanjan al'ummar Gaza zuwa wannan ƙasa ya farfaɗo da tada jiyoyin wuya da cece-kuce a faɗin duniya. A yayin da su Palestina ke buƙatar ficewa daga wannan ƙangi da yunwa, sun yi watsi da duk wani shiri na sauya masa ƙasa. Sun ce sun gwammaci su mutu a cikin ƙasar su. A yayin da duk hakan ke faruwa kuma, kwamitin tsaron Isra'ila ta sake zantar da wani shiri na ayyukan soji a Gaza. Shiri ne na ganin bayan ƙungiyar Hamas, wato yan uwansa da suka rage a zirin, tare da tabbatar da cikakken ikonsa a zirin Gaza baki ɗaya. Da haka yayin da wannan al'amari ke faruwa, wata tambaya guda ɗaya ta samu. Shin wake da ikon yanke shawara game da goben Gaza? A nan Afirka kuma, bara mu tattauna game da rigimar da ake tsakanin ƙasar Masar da Habasha dangane da wani dam da ita Habashan ta gina akan kogin Naila. Ana wannan dam din suna da Ethiopian Dam, ana shirin kaddamar da shi a wata mai kamawa, amma kuma sauran kasashen da ke da alaka da wannan kogi Naila sun ce ba fa za su yarda ba. Kasar Masar ita ce wadda tafi damuwa. Shugaban kasar Abdul Fattah al-Sisi ya bude babin suka ga kasar Habashan, sannan ya ce kasarsa ba za ta taba bayar da yancin ruwanta ba. Ya jaddada cewa kasar Masar ba za ta taba amincewa da duk wani aiki na son zuciya ba a wannan kogi na Naila. Waɗannan kalamai nashi dai sun zo ne yayin wani taro na musamman na manema labarai a babban birnin kasar Cairo, wanda al-Sisi da shugaban kasar Uganda Yoweri Museveni suka shirya.
A watan da gabata Prime Minister kasar Habashan Abiy Ahmed ya sanar da cewa sun kammala gina wannan dam kuma za su kaddamar da shi a watan Satumba. Dam ne mai girman gaske da aka gina akan kogin Naila. An kuma fara aikin sa tun daga shekarar 2011. Yana da girman da zai samar da lantarki mai karfin megawatt 6,000 wanda ya ninninka wutar lantarkin da kasar Habashan ke samu a yanzu. Sai dai kuma kasashen da ke da haƙi da wannan kogi, Masar, Sudan sun nuna cewa sun ba za su yarda da dam din ba. Suna fargaba cewa hakan zai rage nasu kasan a kogin. Shugaba Al-Sisi ya ce gabaki ɗaya ruwan da ke Safa da Marwa a duka kogunan guda biyu ko kuma ce reshen kogunan guda biyu, kogin Naila fari da kogin Naila shuɗi, ya kai yawan ma'aunin ruwa cubic meters biliyan 1,600. Sai dai a cewa Al-Sisi mafi yawancin wannan ruwa yana bacewa ne ta hanyar evaporation bayan da zafin rana ya daki ruwan sai ruwan ya sama, da kuma wasu wanda suke shiga dajujjuka wanda ƙarshe ɗan kaɗan ne ke shiga kogin na Naila, inda ita Masar ɗin da Habasha ke samun cubic meters biliyan 85 kawai na ruwan, kwatankwacin kaso 4 cikin 100 na duka wannan ruwa. Cairo ta dogara da wannan kogi ne wajen samun mafi yawancin ruwanta na amfanin yau da kullum a cikin gida. Habasha da ta yi kokarinta wajen kwantar mu da waɗannan ƙasashe hankali, tana mai cewa kowa zai amfana da dam ɗin, sai dai Masar bata gamsu ba. Tun daga shekarar 2011 an yi zaman tattaunawa sau da dama amma ba a cimma matsaya ba. Asali ma tsakanin nan a da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake na samun kyautar wanzar da zaman lafiya ta duniya Nobel Peace Prize, ya yi ikirarin cewa ai ya kawo ƙarshen wannan rigima tsakanin ƙasashen biyu. Bayan haka Trump ɗin ya yi ikirarin cewa ai da kuɗin Amurka aka gina wannan dam ɗin ma, kalaman da Habasha ta kira da zallar ƙarya, wanda hakan ya sa Trump ɗin ya goyi bayan Al-Sisi. Ya ce dam ɗin na Habasha na rage ruwan da Masar take samu a kogin Naila. A shekarar 2020 har ma shawara ya bayar na cewa a tarwatsa wannan dam ɗin baki ɗaya kowa ya rasa, amma a yanzu ya ce an cimma zaman lafiya. Sai dai bisa kalaman Al-Sisi na bayan nan, da dukkan alamu mai jan gashi wata ƙarya ya ƙara buga domin ya samu wannan kyautar Nobel Peace Prize. Da haka a yayin da ake shirin kaddamar da wannan dam a wata mai kama, za mu jira mu ga shin me zai faru tsakanin ƙasashen biyu. Shin za a tarwatsa dam ɗin ne ko kuma za a samar da mafita? Za mu ci gaba da biyar duk wani motsi nasu tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Thomas Kalluma duka yana na kawo ƙarshen labaran namu ne, me za ku cewa dangan labaran mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow ku like ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matukar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi, ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba ku sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana kaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla bace, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment. Na masu G-Wagon, motar yaƙi kuke hawa ko kuma in ce motar sojoji ba tare da kun sani ba, ga kuma dalili. Hakika kamfanin Mercedes ya yi motar G-Wagon da tsadar gaske, mota ce ta alfarma, amma kuma wannan mota ba wai an yi ta bane dan ado ko nuna isa, an yi ta ne dan yaƙi. A shekarun 1970, sarkin Iran Shah Muhammad Reza Pahlavi, kasancewarsa babban mai hannun jari a kamfanin Mercedes, ya buƙaci kamfanin da su kera masa motar sojoji ta gani ta faɗa wacce za ta jure kowane irin yanayi, hawa tsaunuka, iska, guguwa, kankara da ma filin yaƙi. Aiko a cikin sauri kamfanin na Mercedes suka haɗa zakakuran masana zane da ƙere-ƙeren motoci a ƙasar Australia, inda suka kaddamar da bincike. Bayan kwashe tsawon shekaru na ƙazamin bincike, a shekarar 1979 aka fara ƙera G-Wagon ta farko, sannan suka mika ta wa sojoji domin gwaji. Bayan da hukumar sojin Iran ta zantar da wannan mota, cikin sauri kamfanin Mercedes suka shiga ƙera su a dubbunai. Ana cikin hakan ne kuma babban matsala ta kunno kai.
juyin juyi hali a Iran wanda ya sanar da kifewar Shah Muhammad Reza wato sarkin kasar. Wannan al'amari shi yasa kamfanin na Mercedes suka rasa masu siyan motar bayan da sun kera su a dubbunai. Sai dai hakan bai sa kamfanin yayi kasa a gwiwa ba, cikin sauri suka sauya tunani. Da fari sun tallata motar ga hukumomin soja a kasar Jamus, Australia da Norway. Ganin ingancin ta yasa manyan masu kuɗi suka buƙaci a kera masa ta ado. Ka zai muku labarin ya koma gajere daga nan ne motar G-Wagon ta babai ko ina a faɗin duniya ta zama motar alfarma sai wani da wani. Amma duk a lokaci da ake motar ta G-Wagon kallon motar ado ta alfarma, babu abin da ya sauya ta daga motar yaƙi. Ko a yanzu idan ta hada za ta iya jure wannan bakin yanayi. Da haka mota ce da aka kirkira domin yaƙi amma attajirai suka rene ta.